Masu sauraro barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. A cikin shirin na yanzu bayan an sha labaran duniya za mu leƙa jihar Rivers da ke yankin Niger Delta inda wasu sabbin hukunce-hukuncen kotuna da ke cin karo da juna da aka fitar kan zaben gwamna da kuma 'yan majalisun jihar suka zafafa dambarwar siyasa gami da haifar da rudani a game da sahihancin 'yan majalisun jihar 27 da suka fice daga jam'iyyar da ta basu kujeru. Idan aka biyo mu za a ji ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar kwa za a ji martanin da ake yi bayan fitar da wata wasiƙa da ta umarci dakatar da ƙulla sabbin yarjejeniyoyi kan haƙar ma'adinan ƙarƙashin ƙasa da kuma gudanar da bincike kan tsaffin kwangiloli da ƙasar ta bayar a ƙarƙashin gwamnatocin da suka shuɗa. A fagen wasanni kwa za a ji wato jan aikin da ke gaban tawagar 'yan wasan ƙwallon ƙafar Najeriya bayan da ta yi nasarar tsallakawa zagayen gaba a gasar AFCON da ake fafatawa a Cote d'Ivoire. Akwai kuma ƙarin wasu batutuwa duk bayan Abdulrahman Hassan ya karanto mana labarai. Gwamnatin Isra'ila na shirin tsage ta buɗe wuta na tsawon watanni biyu a yakin da take yi da Hamas. Nan gaba a yau ne da yamma za a yi zaben fidda gwani na 'yan jam'iyyar Republican a jihar New Hampshire da ke arewa maso gabashin Amurka. Ƙungiyar matuƙa jiragen ƙasa na Jamus JDL za ta tsunduma cikin wani sabon yajin aiki na kwanaki 6 daga yammacin yau Talata. Wani rahoto da wata kafar yada labarai ta Amurka ta bayyana ya nuna cewa gwamnatin Isra'ila na shirin tsare ta buɗe wuta na tsawon watanni biyu a yakin da take da Hamas. An miƙa tayin ga masu shiga tsakani daga Masar daga Qatar, in ji tashar labarai ta Axios, abinda zai ba da damar sako dukkanin mutanen da ake yin garkuwa da su, waɗanda har yanzu Hamas ke riƙe da su a zirin Gaza. Sannan a labarin da jaridar Wall Street Journal ta ƙasar Amurka ta fitar, ta ce ƙasashen Larabawa ma suna nan suna aiki kan shawarar samar da ƙasashe biyu bayan kawo ƙarshen yaƙin. Saboda haka Saudiya ta yi tayin amincewa da Isra'ila a matsayin mayar da martani ga kafa ƙasar Falasɗinu. Nan gaba ne a yau da yamma za a yi zaben fidda gwani na 'yan jam'iyyar Republican a jihar New Hampshire da ke arewa maso gabashin Amurka, wanda ɗan takarar shugabancin Amurka Donald Trump da tsohuwar jakadarsa a Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley za su fafata da juna. A hasashen da kafofi masu zaman kansu suka bayyana, Trump ɗan shekaru 77 yana gaban Nikki Haley 'yar shekaru 52 da kusan maki 20 a zaben fidda gwanin. Masu aiko da rahotanni na cewar janyewar da gwamnan jihar Florida Ron DeSantis ya yi a ƙarshen makon jiya, wanda ake gana a matsayin babban abokin hamayyar Donald Trump kana tsohon na hannun damarsa, za ta buɗe hanya ga Trump ɗin wajen samun nasarar tsayawa takara a zaben shugaban ƙasa na Amurka da za a yi a ranar 5 ga watan Nuwamba na wannan shekarar, inda zai kara da ɗan takarar jam'iyyar Democrat Joe Biden. Ƙungiyar matuƙa jiragen ƙasa na Jamus JDL za ta tsunduma cikin wani sabon yajin aiki na kwanaki 6 daga yammacin yau Talata. Yajin aikin wanda za a soma da yammacin yau zai fara shafar zirga-zirgar sufurin kaya daga karfe 6 na yamma. Zuwa dare kuma zirga-zirgar fasinja za ta tsaya cik a duk faɗin ƙasar a cewar ƙungiyar ta JDL. Ƙungiyar direbobin jiragen na ƙasa na buƙatar kamfanin sufurin jiragen ƙasa na Deutsche Bahn da rage sa'o'in aiki na mako-mako ga ma'aikatan tare da ƙara kuɗaɗen albashi saboda tsadar rayuwar da ake fama da ita. Wannan yajin aiki na kwanaki 6 shine mafi tsawo da ƙungiyar za ta yi daga shekara ta 2015 bayan yajin aiki na kwanaki 3 da ta yi a makonnin da suka gabata. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi Allah wadai da yadda ta ce gwamnatin Senegal ke ci gaba da tursasawa 'yan adawa da kafafen yaɗa labarai da ƙungiyoyin fararen hula.
a wani rahoton da ta fitar wata guda gabanin zaben shugaban ƙasar da za a yi a cikin watan Fabrairu. Ƙungiyar ta ce hukumomin sun cika gidajen yari da ɗaruruwan 'yan adawa tun da aka fara takaddama tsakanin gwamnatin da jagoran 'yan adawar Usman Sanko. Akalla mutane 37 ne aka kashe a lokacin tashin hankalin da ya girgiza ƙasar tun a shekara ta 2021, kuma babu wanda aka zarga da aikata kisan a cewar ƙungiyar ta Human Rights Watch. Ta kuma ce gwamnatin ta haramta zanga-zanga, sannan tana yin kamen 'yan jarida da dama ba bisa ƙa'ida ba, da dakatar da kafafen yada labarai, da hana shiga intanet ta wayar hannu da shafukan sada zumunta. Kotun tsarin mulki ta ƙasar Jamus ta yanke hukuncin hana wata ƙaramar jam'iyya ta masu ra'ayin 'yan Nazi wasu kudaden tallafi da ake bai jam'in siyasa. Kotun ta tsinke bayar da kudaden har tsawon shekaru 6, wanda hakan zai share fagen gudanar da irin wannan hukunci akan jam'iyyar masu kyamar baki ta AfD. Jam'iyyar NPD wacce aka sauya wa suna a bara Die Heimat, wato ƙasa kenan. Kotun tsarin mulkin ta ce tana wulaƙanta mutuncin musulmi da kyamar Yahudawa da neman kauda tsarin demokradiyya don maye shi da mulkin kama karya. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW. Abdurrahman Hassan ya fassara ya kuma karanto mana su a cikin shirinmu na ranar da muke watso muku kai tsaye daga nan birnin Bonn. DW harkokin yau. To nan gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za a ji yadda ƙasar Zambia ta lashe takobin magance annobar cutar kwalara da ta ɓarke a ƙasar tare da hallaka mutane da dama a tsukin watanni 3. A fagen shirye-shirye kwa muna tafa da shirin duniya mai yayi da lafiya jari, su kuma wasiƙun da kuke aiko mana kan batutuwan da ke ci maku tuwo a ƙwarya. To amma bari mu faro taskar rahotannin namu daga Najeriya. Sabuwar dambarwa ta sake kunno kai a rikicin siyasar jihar Rivers da ke yankin Niger Delta, jim kaɗan bayan fitar da wasu hukunce-hukuncen biyu na kotuna daban-daban da ake kallo na cin karo da juna a game da rigimar ɓangarorin tsohon gwamnan jihar da kuma gwamna mai ci yanzu, da kuma batun sake gabatar da kasafin kuɗi da ake ganin an tabbatar da shi tuni tare da zama doka. Kazalika da batun sahihancin 'yan majalisun nan guda 27 da suka kori kansu daga jam'iyyarsu ta ainihi. Tuni da dattawan wannan jiha suka ce sun lashe takobin ganin ba a kasara musu jiha ba. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Hukuncin manyan kotuna biyu ne dai a babban birnin tarayyar kasar Abuja aka nunar sun fidda hukunci daban-daban kuma masu karo da juna, sannan duka tsakanin hukuncin biyan 'yan awoyi ne kaɗan. Yayin da hukuncin farko ƙarƙashin jagorancin mai shari'a James Omotosho ya yanke cewar halastaccen shugaban majalisar jihar ta Rivers ba wani bane face Honorable Martins Amahule na bangaren Nyesom Wike, sannan kuma ya ce ya haramta gabatar da kasafin kuɗin jihar na 2024 da 'yan majalisu biyar suka yi sati 6 baya, don haka ya ce sai an sake gabatar da shi gaban majalisar. Dama Honorable Amahule ya shigar da kara a wannan kotu da bukatu da suka hada da cewar kotun ta duba yadda wai gwamna Fubara ke yi wa majalisar kallon hadarin kaji tun bayan dawowarsu. Bayan wannan hukunci a jiya, awoyi kaɗan tsakani sai aka nunar wata babbar kotu karkashin jagorancin mai shari'a J.O. Abdulmalik ta da wani hukunci mai cewar kowane bangare na gwamna da tsohon gwamna ya tsaya a inda yake. Kuma kan wannan kikikaka ta shari'a da ta sake tsunduma jihar cikin wani sabon waige na rikici, na tuntuɓi lauya Nuhu Sambo na ofishin Lawseed and Partners a kasar. Wannan ta ba da hukunci ne akan cewa 'yan majalisun ba su kai iyakan adadin lambar da ake bukata ba a majalisa kafin su zartar da doka. Saboda haka shi yasa ta ba da umarni cewa a je a sake mai da wannan kasafin kuɗi don a yi fasin ɗinsa intilo. Na biyu kuma idan ka kalla korafin da ke gaban kotu shine ana so waɗannan 'yan majalisun guda 27 da suka canza jam'iyya to ta kore su. Take tun da sun fita daga jam'iyyar da ta zaɓe su kai yanzu sun yi asaran kuri'unsu. To kaga wannan shine babban abin da yake gaban wannan kotu ta biyu. To sai ta ce tunda yanzu sun zo da karamin dan kware-kware roko kenan bata ji ma kesin gaba ɗaya ba yanzu aka fara shine sai ta bada umarni sai ce a tsaya a yanda ake. Da tawon jihar Tariba su hudu ne da suka kai ɗaya daga kararrakin da ke gaban kotuna daban-daban kan rigimar siyasar Taribas, kuma an kiyo Briggs
na cikin dattawan. Ta ce mu hudu ne muka tafi kotu kan dambarwar siyasar da ke afkuwa, kuma ƙararrakin na da dama. Matsayar mu ita ce jihar Rivers ta mace ba ta 'yan siyasa ba. Jiha ce ta 'yan Rivers da kuma suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka yi zaɓe. To game da wannan dambarwar siyasa ta jihar Rivers da ake ganin kamar talafa, Dr. Kabiru Sufi mai sharhi kan siyasar duniya cewa jihar Rivers da kuma mutanen jihar Rivers su ne wato abin yake shafa, su ne suke rashi na rashin shugabanci, na rashin alfanu ko kuma samun amfanin roman demokuraɗiyyar da ya kamata a ce sun samu. Kuma dukkanin wani abin da ake yi yanzu a iya cewa ba wai lalle don su ko kuma don amfana su a kare ake yi ba. Akwai bukatun kai, akwai gwada kwanji, akwai wato sauran sabani da yake a tsakanin su manyan ne, ba wai lalle a sabanin jama'ar mutanen jihar Rivers din bane. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta. To idan muka nufi jamhuriyar Nijar, ofishin ministan ma'adinan ƙarƙashin ƙasa ya aike da wata wasiƙa zuwa ga dukkanin daraktocin wato ma'aikatu daban-daban da ke kula da bayar da kwangilar haƙar ma'adinan ƙarƙashin ƙasa kan cewa su dakatar da komai a fannin ba da sabbin yarjejeniyoyi har zuwa wani lokaci. Kazalika wasiƙar ta kuma bayar da umarnin wato gudanar da bincike kan tsaffin kwangilolin da aka riga aka bayar a ƙarƙashin gwamnatocin da suka shuɗe. Tuni dai wannan wasiƙa ta fara samun martani daga 'yan ƙasar ta Nijar, musamman ma ƙungiyoyin 'yan fafutuka. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya aiko mana da wannan rahoto. Wannan takarda da ta ba da izini na a dakatar da ba da wasu sabon takardun kwangila na haƙar ma'adanai ko ma wani iri ne, tare kuma da yin bitar dukkanin waɗanda aka riga aka bayar domin sanin inda an ka kwana da inda za a dosa a sabuwar tafiyar da ƙasar ta sawa gaba, domin a nan gaba 'yan ƙasa su ringa ganin haske a wannan fanni. Kuma da take magana magatakardar ofishin ministan kula da harkokin mu'adanai na karkashin kasa madan ya'u kwargon fatimata wadda ita ce ta saka hannu kan wannan takarda, ta ce wannan ba abu bane da ta kamata ya tayar da hankali ba. Kamar yadda kuka sani muna da shekaru da yawa cikin haraka aiki in aka ɗauka industrial, kuma wangama da ake yi wanda ake na haƙo kamar zinariya tun shekarar 2014 aka fara shi, an sani bisa ga jado inda dai yayi nisa aka san da shi, amma in aka diba yau a rubuce ko mu ce a ƙas in aka diba ba za a gani ba kamar riba konkre na harakan wannan aiki da ake na zinariya a cikin ƙasar mu. Kenan saboda shi ne muka ce za a dakatar da wannan ba da takardu, a san a yanzu mutum nawa ne ake ba kakani sai tafiyar da wannan aiki, in ya so a kawo gyaran fuskar da ya kamata a kawo. Tun da shekaru da dama, kokowar da kungiyar farar hula ta Rotab da aikinta shine sa ido ga wannan batu na arzikin karkashin kasa, tare da yin hannunka mai sanda ga gwamnati ta yadda zai amfani 'yan kasa ta bakin Aisami Ciroma. Sun yaba wannan mataki da suka ce yana daga cikin manyan bukatu na 'yan ƙasa. Ka san kamar yadda abin yake, kamar da aiki yanzu kan shi na ƙasa ko na ci gaba, na farko sai ka san daga ina kake, ina ne kake, kuma ina za ka. Kamar yadda ka sani ƙasar mu gaba ɗaya ta shiga cikin wata sabuwar tahiya, kuma shi da kanshi shugaban ƙasa ya gayi cewa za a sake sabuwar tahiya ta aikin haƙo ma'adanan ƙasa. Tunda ai ka san su da kansu ministrori kowa an ba shi umarni irin aikin da ake so ya yi. Kenan shi da kanshi wanga minista mai kula da haƙo arzikin ma'adanan ƙasa akwai takarda wadda gwamnati da shugaban kasa ya mika mishi ta aikin da ake jira gare shi. A fuskar kungiyoyin da ke fafatukar nuna kishin Afirka irin su IGPR, su ma sun dade suna yin hannunka mai sanda domin ganin 'yan kasa suna samun labarin abubuwan da ke wakana a fannin arziki da ake haƙowa na karkashin kasa. Murtala Abdulaziz Nafi'u shine shugaban wannan kungiya. Ba yau ba a matsayinmu na kungiya wanda ake ce ma IG Alliance des Jeunes Pan-Africains pour le Renouveau muke gwagwarmaya muke cewa kasar Nijar Allah albarkace ta da ma'adanai na cikin kasa da na sama kasa, amma ana salwantar da su ba san ba ta hanyar da ake bi. Mutane suka ba da wannan lasisi aka ba su kuɗi ba san ba inda suke sa wannan kuɗin, da wanda ma ake tonawa da wanda ake sarrafawa ba san ba wani kasahi ake da shi. Allah Ubangiji yau ya kawo mu cikin wani lokaci na ƙasa zata shiga cikin hakkinta. Inda ofishin ministan da ke kula da wannan fanni na haƙar mu'adanai na ƙarƙashin ƙasa a ƙasar ta Nijar ya ce zai damƙa ƙwararru a fannin haƙar mu'adanai da bayar da kwangiloli na ƙasa domin su yi nazarin halin da ake ciki, ta yadda a nan gaba al'ummar ƙasar Nijar za ta rinka samun cikakken bayani akan adadin mu'adanai na ƙarƙashin ƙasa da ake fitarwa kamar su zinariya da dai sauransu, da kuma ribar da ƙasar take ci a kai. Salisu Bukari,
DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar. To kada dai a sha'afa waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana. Ni ne Muhammad Tijani Hassan. Gaba kaɗan shirin zai leƙa Zambiya da kuma fagen wasanni don jin jan aikin da ke gaban tawagar 'yan wasan ƙwallon ƙafar Najeriya da ta yi nasarar tsallakawa zagaye na gaba a gasar AFCON da ake fafatawa a ƙasar Cote d'Ivoire. Kafin shirin ya ɗora ga wannan saƙo. To madalla, kamar yadda aka ji a farkon shirin, kasar Zambiya ta dukufa ka'in da na'in wajen ganin ta magance annobar cutar kwalara da ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama a kasar tun bayan barkewarta a cikin watan Oktoban bara. To sai dai kasar na fuskantar wani babban kalubale duba da yadda mutane ke ɓoye 'yan uwansu da suka kamu da cutar wai don gudun tsangwama daga mutanen gari da ke gujewa masu ɗauke da cutar da kuma ƙarin sauran matsaloli. To sai dai duk da haka jami'an kiwon lafiya na kasar sun tashi tsaye haikan wajen faɗakar da jama'a don kare lafiyarsu da kuma ta iyalansu, kamar da za a shi ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya haɗa mana. Matsaloli da dama ne da yake haddasa tarnaƙin dakile bazuwar cutar ta kwalara a Zambiya da suka haɗa da ƙin karɓar maganin daga ɓangaren al'umma musamman mazauna ƙauyuka da sauran lunguna masu wuyar shiga, lamarin da ke ƙara janyo asarar rayuka. Wannan ne na da alaƙa da yadda ake killace masu ɗauke da cutar a babban filin ƙwallon ƙafar ƙasar na Hero Stadium da ke birnin Lusaka ba tare da barin 'yan uwansu sun mu'amalance su ba a wani mataki na katse yaduwar cutar. Wannan ne babban dalilin jama'a na ƙin kai 'yan uwansu bayan da suka koka da cewa ba a sanar da su halin da suke ciki bayan shiga sansanin, lamarin da ke janyo zaƙuwa da kuma damuwar rashin sanin halin da suke ciki. Chilando Chitangala ita ce magajiyar birnin Lusaka. Ta koka da yadda wata uwa da 'ya'yanta uku suka kamu da kwalara amma ta ƙi kai su sansanin kula da su, amma ta gwammace da kai su wani ƙaramin asibiti kuma zuwan su ke da wuya guda ɗaya ya rasu. Ta ce idan mutanen gari suka lura da cewa mutum ya kamu da cutar amai da gudawa, za ka ji sun fara gaya wa abokansu cewa za a kai mutum sansanin killacewa kenan. Wannan san bai dace ba. Wannan ne ma ya sanya mutane ke ƙin zuwa asibiti don duba lafiyarsu. Wanzuwar cutar kwalara dai yana da alaƙa da ƙazanta, dalilin kenan da ya sanya mutane tsangwamar masu ɗauke da ita, in ji wani jami'in lafiya Francis Chisanga. Ya ce yawancin mutanen gari na kyamatar kallonsu da ake a matsayin marasa tsafta marasa kan gado, musamman ma idan aka yi batun bin ƙa'idojin kare kai daga annobar. Domin magance waɗannan matsaloli, tuni dai gwamnatin Zambia ta bujiro da wasu shirye-shirye masu ƙayatarwa bisa haɗin gwiwa da fitattun mutane irin su 'yan fim da mawaƙa da 'yan gwagwarmaya waɗanda ke faɗakar da jama'a ta kafafen yaɗa labarai da na sada zumunta har ma da bin gida-gida. Game da batun rashin ganin 'yan uwansu marasa lafiya da ke killace kuwa, an shimfiɗa wani tsari na karanto wa jama'a halin da kowa ke ciki a kulle yaumin, in ji jami'in lafiya Francis Chisanga. In order for people to at least know. Ya ce akwai rijistar da ke sanar da kowa irin halin da ɗan uwansa da ke killace ke ciki don sanin wanda ke raye da wanda ya rasu. Da zarar wani ya mutu kuma, gwamnati ce ke ɗaukar nauyin yi masa jana'iza da mutane kalilan don gudun yaduwar cutar. Henry Kazadi, wani masanin halayyar ɗan adam ne, ya ce akwai buƙatar cirewa jama'a tsoro tare da cusa tunanin cewa su daina ganin asibiti a matsayin mutuwa kai tsaye, kamar yadda wasu ke ɗauka cewa shi kenan babu dawowa. Ya ce waɗanda suka warke daga cutar za su ƙarfafa gwiwar mutane kan cewa ai ana iya warkewa, matuƙar aka ɗauki matakan gaggawa na kare lafiya. Sauran matakan kariya da mahukuntan ƙasar ta Zambia ke ɗauka sun haɗa da buga takardu ɗauke da jawaban ƙarfafa gwiwa da kore bayanan ƙanzan kurege da wasu ke yaɗawa game da cutar. Rahoton Abdulkarim Muhammad Abdulkarim kenan. Yanzu kuma sai fannin tamola. Inda Najeriya ta cancanci kaiwa mataki na gaba na gasar neman lashe kofin ƙwallon ƙafar ƙasashen nahiyar Afirka AFCON da ake fafatawa a ƙasar Cote d'Ivoire bayan ta doke Guinea Bissau da ci ɗaya mai ban haushi a wasanta na uku da ta fafata a Mauritania jiya. Sai dai tawagar ta Super Eagles na da jan aiki a gabanta a wasanni masu zuwa duba da kwangaba bayan da ta yi a wasannin rukuni
baya ga wasu matsaloli da suke addabarta. Wakilinmu Muhammad ya yi mana nazari kan rawar da tawagar ta Super Eagles ke takawa ga kuma rahoton da ya haɗa mana. Gunagunin wasu magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Super Eagles kenan, musamman yadda suke ganin sauran wasanni ke gudana. Kusan a iya cewa kungiyar kwallon kafa ta Super Eagles ba ta tabukawa idan aka duba salon da wasu manyan kasashe na Afirka kamar Senegal, duk da cewa a wannan lokacin kasashen masu tasowa na baiwa marada kunya. Idan ka dauki kasar Cape Verde, ko a yanzu kwalliya ta biya kudin sabulu. Tun a wasan farko na gasar ta AFCON ya kamata Super Eagles ta nuna kanta, ganin cewa tana da manyan 'yan wasa musamman Victor Osimhen da ya lashe kyautar dan kwallon Afirka. Da dama daga cikin magoya bayan sun baiwa kungiyar ta Eagles uzuri a wasan farko bayan da suka yi canjaras da Equatorial Guinea. Haka zalika wasa na biyu da mai masaukin baki Cote d'Ivoire da ta sha da kyar da ci ɗaya mai ban haushi. A wannan wasan na jiya da Guinea Bissau ya fito fili cewar akwai gyara sosai. Ibrahim Babangida, tsohon dan kwallon Najeriya da kuma FC Volendam da ke kasar Holland, ya bayyana cewa an samu ci gaba a kasashe masu tasowa. Ta canza sosai, waɗannan kasashen biyar muke masu 4, 3, 7 yanzu bai yiwuwa, yanzu su ne suke cin mu. Dan ka duba qualifiers ai daga nan ma za ka gane cewa akwai canji sosai, da ƙyar yanzu Najeriya take samu ta yi qualify ko Nations Cup ko a World Cup. Duk da cewa a yanzu kungiyar ta Eagles na da maki 7 kuma a mataki na biyu a rukunin na A, akwai buƙatar mai koyarwa Jose Pasero ya yi karatun ta natsu wajen yadda yake sauya 'yan wasa da kuma yadda ake bugawa a tsakiyar kungiyar ta Super Eagles. Kusan ma iya cewa babu wani dan wasa a tsakiya da zai rike bal da kwarin gwiwa ya sarrafa ta kamar yadda a wancan lokacin irin su Austin Jeje Okocha ke taka rawa. Salisu Gambo mai fashin baki ne akan harkar wasanni a nan Kaduna, ya ce akwai buƙatar ta sauya zani. Abin da muka sa rai za a buga ba shi aka buga ba. To amma dai muna da yakinin cewa idan aka zo second round akwai yiwuwan cewa za mu ga wani canji. Akwai waɗanda ke ganin cewa dole hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta nemo mai koyarwa fitacce, musamman a wannan lokaci da ƙasashe masu tasowa Afirka suka ɗauki saiti. Idan muka duba batun cin hanci da rashawa yana daga cikin abin da yake kawo wa Super Eagles cikas. Ibrahim Babangida ya ce tabbas akwai buƙatar yin yaƙi da wannan domin ci gaban ƙungiyar. Akwai waɗannan abubuwan su ma suna damun mu. Gaskiya dole sai NFF sun mai da hankali sosai a coach. Yau ko za a baka idan kai making mind ɗinka ba za ka yi. Rashin biyan haƙoƙin 'yan wasa da ma shi kan shi mai koyarwar batu ne da yake damun kungiyar kwallon kafa ta Super Eagles din. Kawowa yanzu ana ganin cin hanci da rashawa ke hana a ɗauki 'yan wasan da ke taka leda a cikin gida, kuma hakan na rage kimar gasar Premier League ta Najeriya. Akwai magoya baya da dama da suke ganin yadda dan wasan gaba na Bayer Leverkusen Victor Boniface zai taka rawa a tawagar ta Super Eagles. Kash sai dai rauni ya yi masa kancal. Haka zalika raunin Wilfred Ndidi dan wasan tsakiyar nan na Leicester City da kuma Umar Sadiq na Real Sociedad sun kawo kace nace da dama. A ƙarshe za mu rufe da batun nan na kishin ƙasa wanda wasu magoya baya na Super Eagles ke korafi a kansa, ba kamar yadda tsofaffin 'yan wasan Eagles suka nuna ba a baya. Tijjani Babangida tsohon dan kwallon Najeriya ne da kungiyar kwallon kafa ta Ajax da ke Amsterdam a kasar Holland, ya ce da walaki. Mutane haka suke faɗi da gaske cewa ba sa suka jiki saboda yadda sha'anin kuɗi yake yanzu, kuɗi ya yi yawa a kwallon, idan suka zo ba sa son ko su ji ciwo ko ba sa son su ma Najeriya. Muhammad DW Hausa daga Kaduna, Najeriya. To cika makin rahotannin da muka tanadar muku a shirin na wannan lokaci kenan sai